action. Waziri ya ne? Kaga gonan mu ta gaba. Ka sai dai mu ce alhamdulillah. Masha Allah, masha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Dan kai da barka dai. Daure ya ne? kai ne wannan hana sallan kai haba a zo mana wuri Daure ba ya da ne? Wannan Ya mayar ba ma san mu. To haka ne. Ya kai dai wallahi korafi ne ya kawo ni. To, Dan wallahi abokanan zamai na ba ma samun jituwa da su sun takura mata na wallahi. Ne ce bari in kawo kara. Yanzu sai a samu matsala ko ba haka ba. a garin namu ne ake rigima. Gaskiya ne saboda kar a samu matsala ka san mun fulani. gaskiya ne. To, kawai gaskiya kan. Da waye ya kan. Wallahi wasu makotana ne ka san gidana ai. So makotana ne wallahi Hausawa. Daga ciki su ne wallahi muke samun matsala. Waziri ba mun tura sabo cewa kowa ya zauna lafiya da dan uwansa me ya kawo magana faɗa nan. Kan san irin rikicin Fulani da Hausawa. To irin waɗannan abubuwan dan haka kaga Jauro ma yana da matsala. To yanzu Jauro da waye suke ba ku matsala a cikin gida. Yanzu akwai wani bahaushen nan ba mala abakar. Shi ne gaskiya ke ba matsala wallahi. Waziri wannan abun mu zai fara a ina gaskiya. Aje a zo mun da su ko su wane. Gaskiya ne ya kamata. Sata kalmun ka Aje a zo mun da su. Liman haram ma ai sauri aje a zo da su. Wannan ai ba daidai bane. Dan sai za a rika irin haka. To kai Jauro me ya daka da su haka? Wallahi ha kawai dai magana ta takura mata na Sakan ba da kaga abin da ba ma sai irin wannan gaskiya. gari ba Allah ya taimake ka. Ga sunan mun kawo su. Wala Abubakar, ni dai a iya zamana da kai ban taba jin ka da wani abu wanda ba daidai ba. To yaya kuma ci Jauro da yake ma ba ko sabon zuwa a ce ana samun irin wannan abu haka na hatsari. Gaskiya ne. Ranka ya ka san Fulani ba su da mutunci. A'a, ba mu yarda da cin mutunci ba. Bayanai muka nema a ba mu iya bayanai amma ba masu a cin mutuncin kowa. Allah ya taimake ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe shi so su ka taɓa mu. Ina zuwa kai daya mara Abubakar. Komai a haka. Kana sanin abin Mu da adalci za mu. Saboda ka san matsalar mu abin da ya sa Duba ne kai ranka ya isa. Mu wakilai ne. Wakilan ajiya ci Let's go, pick up. Hajiya sunanta ne ma Sharifiya ko wace ai ce? ce ban san gurin ma kake ba. Sharifiya da Allah wayan ne tana wurin waye. Dan a can uwarka. Hajiya Tim. Zan iya yi. Magana ka sai a yanke Ai, akwai na samu hoto. Ka faɗa mata sunanta. Me? A matsayina na shugaba.